Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan shiri. A yau zan muku bayani akan yadda zaka bude kowanne irin hoto da aka sa wa security ko bidiyo da aka sa wa security. So abu na farko da zaka yi shine zaka shiga wurin gallery ɗinka, wato ka ga yadda abin yake. So kun ga yanzu yadda galerin mu ya bude, ma'ana da akwai security a kai. So in ka sa security nan zai bude, amma kuma mu ba mu san security wannan gallery din namu ba. To don haka kun ga komai namu, bidiyoyin mu da komai a rarrafe suke. In ka zo ka wurin bidiyo player ɗinka, nan ma in ka zo ka zaka ga security. Don haka in ka shiga bidiyo na wayarka cikin can memorin ka, misali ka san wannan security ko ba a rufe yake ba, so in ka shiga sai ka duba misali haka, to in ka bude hoto zai nuna maka sai ka sa password din nan ko, tunda gallery mu da akwai password, to don haka ba zai bude maka shi ba. So don haka sai ka dawo baya. So kamar yadda kuke gani haka, mafi yawanci mutane ba sa sawa kowanne application security. A shiga Chrome ɗinka, misali ga hinan Chrome ɗin mu ta bude. To in ta bude farko ta kawo maka nan wurin, sai ka zo sai ka rubuta, sai kai new tab kai. In kai new tab sai ta kawo maka nan, yawa sai ka rubuta SD sai ka rubuta file, wannan dot din, sannan sai kai slash din nan guda uku. Bayan ka yi su sai ka rubuta SD card. Bayan ka rubuta sai ka danna search go. So in ka danna search go, gashi nan ta bude mana abin nan file ɗinmu na kan wayar mu. To don haka sai mu zo mu gashi nan duk file ɗin da suke kan wayar mu, memory mu, wato gashi nan sun bude mana anan. So don haka a yanzu nan da kuke gani zaka iya shiga kowanne application kowanne hoto da yake cikin kowace folder a cikin nan wuri ka bude shi. So misali za mu bude hoton mu a nan, ba mu ga wanne a wuri za mu shiga, sai mu bude wani hoton ku gani yadda abin yake. Za mu duba wani hoton, wurin hotuna nake dubawa. Yau ba mu shiga pixart din nan. So muka shigo pixart, ga nan hotunan da muka yi editing a ciki. Babu ma kai anan. Yau ba mu shiga pictures. So ga mu nan a pictures, ga hotuna da yawa a cikin pictures. Ga sunan kowanne a ƙarshen su zaka ga an sa jpg. Duk wanda ka ga a ƙarshen sa an sa .jpg to hoto ne, ko png ko abin da ya shafi wannan, to duka hotuna ne. To zaka iya budewa sai ka gani. Duk wanda kai double clicking a kansa to zai bude maka. Kun ga wannan logon mu ne, ainihin wancan logon mu na Arewa Tech. To duk wanda ka buɗa zaka ga abubuwan da suke ciki, ba tare da ya nuna maka sai ka sa security ba. So kun gani duka hotuna ne nan. Duk wanda mutum ya sa security ma zaka iya bude shi ta nan ba tare da ka abun nan din, ba tare da ka nemi wani abu nasa ba. So insha Allah yanda zaka bude kowanne security kenan, yanda zaka bude kowanne file da aka sa security kenan. Haka bidiyo ma, in videos ne zaka iya shiga wurin videos duk ka duba ka ga yanda abin yake, kuma duk za su bude maka ta nan ne. So don haka ga nan yanda zaka duba duk wani bidiyo da aka sa security ko hoton da aka sa security ta cikin shi wannan wuri shine. Duk hanya ce. Yawa wannan kuma shine logon mu na yanzu wanda muke amfani da shi. Kun gan shi ko? So Arewa Tech. So ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan aji na Arewa Tech na YouTube.
domin kawo muku shirye-shirye da suka shafi fasaha irin waɗannan abubuwa. So insha Allahu a darasi na gaba kuma za mu yi ƙoƙarin kawo muku yanda za a yi wasu abubuwan. Sakamakon muna shirin shiga shi watan azumi, so insha Allahu mun shirya muku shirye-shirye masu dama waɗanda suka shafi